kai yarima wai kai baban yarinyan ka kawai ran nan wai kawai dan na dan leka bai to me a bayan ha a to kai kuma wai kawai ne kana ta leke kana dariya kai ba ka kyara min ni in ba ma na zata ma ba mamanta bane shege nake to dan ta an leke ta sai me ba komai aka yi ba daga leke kai ai daga yarinyan nan ka san babata ne ita ma yari ba gama ma ita ma buleliya ba domin abun wai da sabi ka da gudu ko ina wai menene tana sakin mun aboki na ci ina hakuri Allah din ana san kana so na in ban gurbe lokacin nan za ta iya kashe ni ba ganta katuwa ba wallahi ni ma ka ta biyo wanda ice na wani yarinyan ma ta kiwunta kuma yarinyan kana san ka ba ani wa an sai ni wallahi kan gura Allah kawo garkuwa kai ne fara uban da kai in ba yau an tono kule dodo ba Allah tsine mun garkuwa kan gura ba ni garkuwa za a taba wa taba ka na je gidan inna wallahi na kuna da wani anan na je gidan inna ina tambayin inna kana ka ce gidan inna me ya kwata inna ina tambayin inna ina yarima ina ga lalima wallahi matan malam ne ta zo ha gida ta zo kai wata matan ma to wa ma barin yan nan hira to tana nan mara ta haka ma ta zo ta bar inna a kwance nake ga ma a kwance ko tana yarima to ta bar inna a kwance nake ga mu kuna wani abin nan to na rantsa da Allah yau in ba hai mun kone gidan malam ko wallahi tallahi hatta nan man kana magana malam shi kadai ka tsaya ka ji mana ka ce magana ba ka tsaya ka ji mana da yayin ni ma ka gane ka je ku iwo mana makamai kawai zan yi da kenan na rantse da Allah mu tada kauyen gaba daya kai ne ka sarki yana cewa zai to ko na san ko na fara Allah ko na to wannan ko an mutu ka kashe wallahi wallahi za mu kale ko kwanta za mu kale a gurin nan ma to wallahi